ce ta ciroman labaran zazzau alhaji Muktar Ibrahim Shehu ga gaban farko nan ciroman labaran zazzau alhaji Muktar Ibrahim Shehu da riguna kanwa sa'ilin nan kuma sau sai kuma shahararren makaɗin nan masu daga ta daban tare da shi to ga ciroman labaran zazzau nan na gaisuwa ga martaban sarki ya amsa ciroman labarai sarki ya amsa ciroman labaran zazzau tare da jama'a sarki ya gaishe ku tare da jama'arsa a ta daure na yi wayo na je shi sai yanzu shi kuma ga girma nan ya zo a ta daure kenan wadda ya zo ga shi nan yana gaisuwa ga wata masu shekara